mutane mazauna Saudiya neman kuɗin banza ne saboda ba ku iya taimaka wa ƴan uwanku. Dai ba ni fatan alherin Allah ya kai muku yana ki taimaka wa ƴan uwanki da naira 10,000 su yi maganin matsalolin da suke damun su. Mafi akasari yanzu masara ma gagara take mutane a gari, ku taimaka musu da wani abu mai. Ba ku da zuciya bada dai wani alherin Allah ya kai muku wane ne ma mutuwa rai dan ku zo ku ta rike alherin ku mu ne in kuka turo mana naira 10,000 ma alherin Allah ya zo mana wallahi. Ina mamakin wasu mutanen da suke magana akan yan Saudiya yanzu kamar wannan yara maganar da yake faɗi abin dariya. Babu yadda za a yi mace ko kuma namiji ko kuma mutanen da suke Saudiya suna samun kuɗin da suka kai 200,000, 300,000, 400 zuwa 500 amma a ce ba za su iya taimaka iyayensu ba. Ƙarya ne. Mutane mazauna Saudiya hasali ma sai dai su taimaki wasu ba ma ƴan uwansu ba. Dalilin da yasa na faɗi haka, mutane mazauna Saudiya za a yi postin ɗin mutum ba shi da lafiya su kuma su taimaka mai ba tare da sun san shi ba. Mutane mazauna Saudiya za su ga mutum wanda ba shi da lafiya su taimaka mai, su taimaka marayu. Hasali wasu ma kawai wallahi wasu hatta da makwabtansu suna taimaka musu ba ma 'yan cikin gidansu ba. Mafi yawanci mutanen da suke Saudiya suna taimaka 'yan uwansu wajen ba su jari su yi kasuwa ko kuma a'a su bude musu kasuwa. Suna ɗaukar ɗauniyar wasu yara masu ɗora su a harka ta makaranta, wasu kai suna taimako sosai. Amma ku duba wannan karamin yaron magana da yake cewa to irin waɗannan yaran irin su ne waɗanda suke sa ake zagin mutanen da suke Saudiya waɗanda suka je neman kuɗi. Amma dan Allah ina so duk mutumin da yake Saudiya ya yi haƙuri da wannan bidiyon. Ni duk ba wannan bane ba. Fata na shine duk macen da take Saudiya ko kuma wani namiji da yake Saudiya wanda suka je neman kuɗi. Ubangiji Allah ya tsare ku, ya kare ku, ya ba ku dukkan abin da kuke nema na alkhairi.